za mu so mu san cewa malam me ake nufi da tarbiyya, don yana cikin kalubale da al'umma suke fuskanta a cikin wannan zamanin, ce matsalolin tarbiyya. Wai mece ce tarbiyya malam? To abin da ake kira tarbiyya shine gina ɗan adam. Shi ɗan adam kamar gini ne. In mun ɗauki tarbiyya a magana ɗan adam, duk wanda ya san gini ya san abubuwa ne ake tanada sama da 100, amma kuma kowanne da aikinsa kuma da lokacin da za a saka shi. Farko a nemi fili da za a yi ginin, sannan a nemi masu zane su zana, sannan a nemi injiniyoyi su fitar, sannan a nemi hukuma tsara gini ta duba ta ga ya za a yi ginin yadda ba zai rushe ba, yadda kuma za a samu iska, a samu haske da kuma yanayin unguwa. To daga nan kuma sai a yi tunanin to me na farko. Misali za a iya cewa ana buƙatan siminti, ana buƙatan yashi, ana buƙatan dutse, ana buƙatan katako, ana buƙatan kusa, ana buƙatan rodi, ana buƙatan, sannan ko masu aikin ma daban-daban. Wani plumbing zai yi plumber ne, wani kafinta ne, wani bulda ne, wani wane ne, duk gasu nan masu aiki daban-daban. Wani wayarin zai zo ya yi, electrician ne zai zo ya wayarin. Kaga duk waɗannan gabaki ɗaya makasudin su da duk abin da ya kawo su, tun daga masu zane da masu wata ma sai an ɗebi ƙasar an je an yi test ɗinta tukunna, an ga cewa za ta ɗauki irin ginin da za a yi. To duk waɗannan gabaki ɗayan ka kalle shi za ka iya suranta shi a matsayin abin da ake nufi da tarbiyya. Kaga shi ma mataki ne, ko ka ɗauka mataki ne na ilimi. Kaga an kasa shi mataki. Misali muka ɗauka tsarinmu na Najeriya cewa kafin mutum ya mallaki kwalin digiri ana so ya shekara 16 yana karatu, ya shekara 6 a firamare, ya shekara 6 a sakandire karama da babba, ya shekara 4 a jami'a, sannan ya tafi ya bauta ƙasa shekara 1, ka ƙara ma shekara 10, kusan 7 kenan. Kaga abu ɗaya ne ake so a gina masa cin abubuwa 9 da ɗan adam yake bukata shine ilimi, amma an kwashe shekara 9 ana masa gini. To shi ma haka tarbiyya take, abu ne da ake gina shi mataki har ya kai lokacin da zai cika. Ko kalman dama raba ya rubu, ko rabiya ya yarba, ko rabba ya rubbu, wanda su ne asalin kalmomin da aka tsago tarbiyya daga jiki. Za ka ga duk ma'anansu yana komawa kan isla ne da insha da kuma tarbiyyan abu shay'an fa shay'an hatta ya sila ila haddi tamam, har abu ya kai lokacin da zai cika, kowa ya zo ya ga cewa ai wannan abu ya kai yadda ake bukata. Wannan a takaice shine abin da ake kira tarbiyya. Kaga ashe aiki ne na wata majmu'a, mutane ne za su taru, abubuwa da yawa ne za a hada, abubuwa da yawa za a hada. Domin idan yanzu misali sai mutum ya zo ya gida ba banɗakai, ko ya gida ba taga, ko kuma ya gida ba rufi, ko ya gida ba wutar lantarki, ko ya gida ba magudanar ruwa, ko aka yi gida babu kofofi. Kaga duk waɗannan abubuwa ne daban-daban waɗanda sai da su ko gidan ya cika, gari gida ya cika ana ganin shi yamma ba kofa, sai kaga kuma ce ai ba a fenti ba, kaga a ce ai ba a sa wuta ba, in an gama kuma ce ai ba a zo an zuba ma kayan da za a zauna a gidan ba. To kaga ashe wani abu baya tsaya a matsayin wani abu. Saboda haka ilimi misali muka ɗauka ɗaya ne daga cikin abubuwan da ɗan adam yake bukata guda 9. So in ka ba mutum ilimi baka gama gini ba, saura 8. So da haka in ba haka ba sai a ce mai ilimi ya yi barna. Sai kaga ilimin bai hana shi zina ba, bai hana shi sata ba, bai hana shi fashi ba, bai hana shi kwace ba, bai hana shi kashe ɗan adam ba, bai hana shi ya sai kaga to me amfanin ilimin, tunda kwaya ɗaya ne ɗaya daga cikin ilimin aka ba shi. So akwai kuma abubuwa guda 8 da za su haɗu da ilimin sai a ga cewa mutum ya cika. So kamar yadda kuma ɗaya daga cikin waɗancan 8 ɗin ya samu ba ilimin, shi ma sai an ga illarsa. So in ana son a samu cikakken mutum kamili wanda zai amfani kansa ya amfani wani ma, to sai an gina shi gini irin na tarbiyya.